ya mashal sai kai gwamnan muna Bauchi APC ta dawo. Sunana Alhaji Rim Aliyu Giyaɗe a jiyan Giyaɗe kuma bardan kudin Katagun. Kai sabon gwamnan yan Bauchi wai zo mai al'umma mai maza kuma mai mata tsofaffi har da mata. Ina mai kamar da faɗa shi Air Marshal Sadiq Baba Abubakar hakika ɗan Giyaɗe ne. Abin da ya sa zama ɗan Giyaɗe ubansa da uban ubansa a haifafin Giyaɗe ne. So da haka kuma mun san da uba ake ado ba da uwa ba. Da ya fito neman gwamna sai kasance da ya amsa kiran ya fito ya nemi gwamna to mu kuma ya neme mu, kuma da ya neme mu ko da bai neme mu ba a hali irin na zamantakewa da al'adu irin namu kaga za mu zo mu taimake shi, kamar ya koma ko da ya koma gefe ya ce wayyo Allah mu ya kamata mu fara zuwa mu ce me ya same ka, to kuma da yake ga abin da yake nema dama ko bai neme mu ba mu za mu neme shi mu ci musu to bismillah. Bauchi sabuwa APC muna maraba, Musa duk iya washe na gwamna za mu zaɓa, shi muke kira Bauchi ba za mu ɗaugara.